Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Directly ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu ci gaba kan yadda muka tsaya. Yanzu kai tsaye ba za ku manta ba, mun tsaya a cikin corridor mun yi abubuwa da yawa idan muka nuna many tools na cikin corridor. To yanzu there is something that wanda ya kamata a ce mun nuna. To akwai wani many structures da ainihin abin da muke kira rectangle da ake cire rectangle ɗin duk kun sani. Sai mu ce muku abin da kake so ka ainihin haɗa dole sai ka je kai downloading ɗin agoguwan a Google Play Google saboda ka aje su. Maybe kana so ka yi amfani da wasu hotuna da kake so ka yi wasu 'yan abubuwa da su to za ka yi amfani da wannan opportunity ɗin wajen kai downloading ɗin su a Play Store. Yanzu kamar da kuka gani ga muku cewa muna amfani da mouse ɗinmu ne wajen ainihin jera agogonmu a kan tsari. In ainihin kana tare da mu a tun farko mun nuna ainihin yaya ake amfani da kowane ainihin tools da kuma ya ake ainihin picking ɗin abu. Mun nuna kuma yaya ma ake yin grouping. Yaya in kai mistake za ka yi ungrouping. Bi ma'ana in kai mistake kana da buƙatar kai ungrouping ɗin abun. Bayan ungrouping yaya ake ɗauko agogon a jera su a standard place. Kanan duk abin da ka ɗauko cikin corridor misali ka aje shi a mazaunin shi to dole sai fa ka yi grouping. Bi ma'ana watakan ka haɗa su waje guda. Bi ma'ana in ka haɗa su waje guda ba tare da ainihin in ka motsa za su rinƙa motsawa saboda misali kamar a ce abu ne gini ne kake so ka haɗa dole in ka sami bulo kanan kai amfani da siminti kanan in kai sai an samu siminti ruwa kafin ya haɗa wani bulo da wani bulo. To kamar haka ne kamar da kuka gani za mu yi minimizing misali muna da buƙatar mu zo cikin ainihin folder mu da muka aje agoguwan mu da za mu yi designing da su. A inda za mu yi amfani ta hanyar ainihin da mouse ɗinmu mai dragging ko kuma mai copy da abin da muke da buƙata mu ɗauka. Misali muna da buƙatar mu ɗauki wannan ainihin hoton wannan kalanda ɗin. Ainihin hoton wannan kalanda ɗin na jiki mu zaɓi abin da muke so mu je mu haɗa da waccan ainihin watakan kalanda ɗin da muke so mu yi. Kamar yadda na gaya muku cewa shi wannan opportunity ɗin dama ce da za ka samu ta hanyar ainihin zuwa da agogon ka inda ya dace. Kamar yadda kuka gani za mu je ga inda ake cewa inda za mu yi ainihin yanke wannan abin idan ya ɗauko saboda abin ba mu buƙata. Muna buƙatar ainihin daidai ainihin watakan wajen ainihin date and dates ɗin ne kenan month and dates ɗin. Nan kawai muke da buƙata. Kanan kuma misali mu kautar da wannan kanan mu saita wannan kanan mu ɗauko ainihin date ɗin mu aje a ƙasa a mazaunin shi a inda ya kamata a ce mun sanya shi. Kamar da kuka gani yanzu mun sanya shi in za ku duba mun ya ba da ainihin standard yadda muke da buƙata. Kun ga date ɗin da muke gani da months ɗin da muka sassanya. To bayan nan gun za mu zo mu ainihin yi ya danganci kai wace irin ainihin kalanda kake da buƙatar ka yi. Tunda ainihin kalandojin kala kala ne kuma kowacce tana da ainihin zubinta da kuma ainihin tsarinta da take da buƙatar a sanya. To da farko in ba za ku manta ba kamar yadda kuka mun tafi da abun a tsare haka kowa ya kamata ce ya yi. Saboda abin da muke da buƙata na gaya muku cewa kafin ka iya wa'innan agoguwan dole ya kasance maybe kana son flower. Maybe ƙila ya danganci abun ana da buƙatar flower a jikin ainihin ita bi ma'ana ita kalanda ɗin. To za ka ce kai download ɗin flower mai white background mafi yawanci aka ce kai white background. Duk wani abu da kake nema wanda za ka haɗa da shi maybe in hoto na wani abu kalanda maybe kaman ƙila a jikin abin ya danganci ƙila akwai mota na sai da motoci ne komai da kake so. Quran da sauransu da wasu abubuwa za ka yi downloading nasu kanan ka haɗa su kuma ka ainihin tsara su a jiki. Mafi yawanci abin da ya kamata a ce ka yi ka zaɓi wanda ya kasance suna da white background saboda time inda ka zo yi ba sai sun baka wahala ba wajen ainihin goge su ko abin nan ba. To wannan bidiyo kamar da kuka gani ga inda ake yin grouping na gaya muku cewa ga inda misali za mu je mu yi saving mu yi exporting ɗin ainihin abunmu a matsayin abin da shi muke cewa export to office, export for office. Bi ma'ana mai sanya abu ya zama ainihin watakan a matsayin hoto shine za mu samu damar yin haka. A inda duk da haka za mu ci gaba mu ƙara jaddada wasu abubuwa masu muhimmanci a ainihin karatun namu watakan inda za mu ci gaba da nuna wasu.